Labari da ɗumi-ɗuminta. Masu sauraro, a yau ne wani fitaccen mawaƙi mai suna Emirash Gido ya sake wata waƙa da ya ma Naziru sarkin waƙa. Duba da haka ne Naziru ya kira sa zuwa gidansa har ya ba su kyautar mota. Masu sauraro, yanzu za mu sake muku cikakkiyar waƙar. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartanka wannan tashar namu mai albarka wato Naka Ido TV, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa. Hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Alhaji Naziru sarkin waka. Sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je gujinka taurarin duniya, dan zancen ka ya game mana duk lahiya, ga jikonmu maganin duk mai tambaya, ilimin baitikanka ya kewaye duniya, baban Islam kai ne dai kai iya, sai na je gujinka ko da ran sha wuya, taraba nake gujinka zance na dauniya, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Ayya, zauna lafiya Naziru sarki kake, sannan ɗaukaka ko Allah ne ya yi ma, baka da kyashi sarki shi yasa kake sama, sarkin waka ne Naziru na jinjina, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Kai sarki mai kula da dukkanin tallaka, sarki bai bari a ci zarafin tallaka, sannu Naziru kai ka zamto kuma shadaka, jirgin da fito na dukkanin al'umma, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Shi sarki yana da bambanci da su duka, domin yayi karatu addini ya biya, shi fa yasa ya san darajar duk al'umma, Allah kai ya zaba dan fa ka zama shugaba, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Kai yau dai na yi niya gidan sarki Zambiya, ko abubuwan maciji yau ai sai na isa, ai fa Naziru sarki kai zanwa baitika, baban Islam ai ka wuce yan hassada, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Sarki mai ado sannan kuma ga martaba, dawisu kake kuma sarkin duk duniya, sarkin kyautuka Naziru kuma mun sani, mai kyautan gida da mota kuma mun yaba, sai na je Kano, sai na je Kano, sai na je Kano. Kai zauna dai da lafiya maman Islam, gaisuwa ta na miko gunki kuma kin jiya, mai haska fa zuciyan sarki yin biya, kin zo fa ta farko kin ji fa sarauniya, Emirash dan Gido fa ni ne fa da baitika, yaro dan Taraba ne ni ai kunjiya, zan je gun amarya kwantar da hankalinki, kin san ai Naziru ya riga ya zamto naki, hajiya dai Halima zauna da lafiyanki, Allah kare girma hajiya Khadija, matan fa sarki namu mai fa girma, ba ta da kishi ba ta da kyashi, shi yasa kike da kare girma, sannan fa Musa nake masa baitika ma, sannan fa su Islam ma jinjina ma, sannan fa ya'ya fa mata na yaba ma, bisa nake na ku zanyo dakatawa.
sarkin bawaka nake ma jinjinawa. Allah ya kara fa arziki fa mai girma. Allah ya kara lafiya sarkin waka.